Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mine naku yake Calypso yake Kali Boy ya gana akan ilimin tafin hannu ko ince karatun tafin hannu. So barkamu da zuwa a goce barkanku da zuwa sabon bidiyon mu na yau wanda ayo insha Allah zamu yi magana akan zanin da karatun tafin hannu, zamu yi magana akan headline, zamu yi magana akan hotline, zamu yi magana akan lifeline. Bidiyon mu na baya kun ga na muku kamar introduction ne akai. So wannan zan dan muku karatun in basic, ma'ana zan muku karatun dan kalilan ne akai saboda zaniya danganta da ko da baka ga irin naka ba ka san cewa gaba za zo yi magana akan irin naka. Amma wannan zanuka guda uku da na hudun nan face line kenan za kuma sunline su ne insha Allah wannan bidiyon mu namu na yau zan yi karatu akai. So ka bibiye mu a sanna a hankali kuma bugu da kari dan yi wanda magana ka zaka samu video da mutane da sun kalla ma babu like. So da Allah a duka kokari ana danna wannan like din idan kai subscribe din da idan kuka subscribe ba ki kokari Allah kai subscribe sannan ka danna like. So kamar yadda muka sani cewa zanen tafin hannu sun kasu kashi-kashi, amma wanda zan yi magana yau akan su shine guda biyar ne kawai: lifeline, headline ko a ce brand line, sai kuma hotline, sai kuma lucky line, sai kuma sunline. Wayna iya guda biyar din nan zan yi magana akan su insha Allah. Da farko, so lifeline ba yana magana akan mutum zai da rai ko kuma mutum zai saurari mutuwa ba, a'a irin wahala da ko halalu ko fama na rayuwa da mutum zai fama da su shine aka fi gani. Saboda akwai wani cross, ya cross yana nufin cewa ka sha wahala irin a shekaru kaza ko in ka kai shekaru kaza ko kuma da ka sha wahala. So duk me yasa abu a duba masa babu levity wannan lambar ko kuma ko WhatsApp ko kira at any moment a kowane lokaci. In ka kira ba daga ba, maybe wani usuri na rayuwa yasa ba daga ba, wataƙila kuma iya ma bibiyan kiran ka baya. Ko kuma in kaga kai magana wasu ba zo kanka ba, to mutane maybe sun yi yawa da yawa, sun yi yawa sosai, so shi yasa ba zo kanka ba, amma za ba ka amsa. So be patient. So kamar yadda na fara magana cewa lifeline, yanzu ana zan yi magana iyakan kashi uku lifeline. So kun ga na farko yanda yake, kuma kun ga na farko na idan kun lura da kyau lifeline din ga headline a sama, ga hotline ko a can sama hotline, ga headline, kuma ga lifeline. Idan kun lura da kyau lifeline ina ya dan haɗe da headline din nan. So wannan dan haɗe wanda suka yi ba wani abu yake rufi ba. So mafi aksari aka samu cewa kamar irin na wannan, in kun lura bai haɗe ba, so amma ku samu cewa shi wannan ya haɗe. To idan ka ga irin wannan, wannan shi ake ce mishi auspicious symbol. Kun gane ko ce symbol, shi wannan shi yake magana akan alama ta samun nasara a rayuwa. Kun gane alama ta samun nasara a rayuwa, wanda idan da headline ya zo ya crossing, headline ya taso haka ya haɗe nan, idan da ya zo ya crossing, to shi wannan yana magana akan M, full M. To amma duk wanda ya ga wannan ya ga shi ya ga ita ce M ɗin da muke yawan magana akai, ko kuma ka samu cewa mutane da suna tambaya mu ya M take, ya M yake, ya M yake. So da haka idan ka ga mutum da irin wannan, so mutum ne wanda ana mai harsashen samun nasara a rayuwa. Duk halin da yake ciki, duk kunci da yake ciki, ana mai harsashen samun nasara. Saboda me? Shi headline ɗin shi da lifeline ɗin shi sun haɗe. Bayan sun haɗe, ga headline ɗin shi can daga gefe. So idan ka ga mutum da wannan alama ta farko ne da na fitar ko na saka, to mutum ne wanda insha Allah zai samu nasara a rayuwarsa. So sai kuma layi na biyu. So shi layi na biyu za ku samu cewa ga headline, sai ga lifeline. Kun ga babu headline. Headline babu a wannan hannu. Akwai ire-iren mutane da naga wannan da yawa a hannunsu, naga irin wannan. Kun ga kuma ba dama ya nuna muku alamar wanda suka turo mutane a hannunsu insa ba tare da izininsu ba. So da aka bari a saka ba, amma akwai mutane masu irin wannan sosai. Ranar ma ina live video a TikTok, still akwai da ya kara ya fito yi min da hannun shi wanda saka irin wannan ne haka. So headline din shi ya yi gefe, sai kuma lifeline din shi ya yi gefe. So masu irin wannan, so su irin mutane ne da ba a irin interrupting ɗinsu, ba a sa su yi ko su bari. Su ka gane, su irin mutane da suna kai tsaye ko suna tafiyar da rayuwarsu bisa yadda suka ga dama ko yadda suka tsara. Mutane da baka yi saka ci zaka juya su ba, kuka juya kansu. So haka su rayuwarsu take. So duk wanda ka ganshi da irin wannan zanen iya guda biyu ne, kamar yadda wannan ya fita a wannan drawing ɗin, so mutum ne wanda zaka samu gaskiya a bisa rayuwa. Shi kawai nashi ne, ko kuma shi ne ko abin da zai yi shi ya fi bukata ya, ko kuma duk irin wa'innan abubuwa su kawai ba a juya su, ba irin mutane ba ne kuma da zaka ga su tare suna yawan wani ɗaukar shawara. Su haka suke, su mutane da za a iya cewa suna taurin kai, kuma suna sabon nasara ne bisa nasarin su, bisa da suka sa rayuwarsu ko suka sa cigaba a rayuwarsu.
to wannan shine la alama na biyu. To sai alama na uku wanda ita ce kuma wanda na dade ban ga masu irin ta ba, amma yana da kyau fitar saboda kai ka gani a hannunka. The headline ninka da brand line ninka da zimin headline kenan na kai da kuma lifeline ninka, wayannan like guda uku idan suka cinkudi a guri daya a ƙarshen na kamar ku ga wannan idan suka cinkudi a waje daya, to gaskiya wannan alama ce mara kyau mara kyan gani. Saboda duk wanda kanshi da irin wannan alama, alama ce na cewa shi mutum ne mai aikata laifi ko kuma mutum ne da wanda zai kasance ma'aikacin mai yawan aikata laifi, kuma ba irin kananan laifi ba. Zaka samu duk wani babban laifi irin su kisa, ta'addanci, rikici, waye fada da sauran ire-iren wa'ina abubuwan, zaka samu shi mutum ne mai irin yin wa'ina abubuwan. Shi ne rikici, shi ne fada, su da just modern har kisa za su yi ba ruwansu kawai su kawai abin da suka sa a gaba. Duk wasu abubuwan da suke yawan yi gaskiya abubuwa ne gaskiya wanda ba kamar da normal mutane suke yawan yi suke yi ba. So idan kaga haka hannunka kuma kaga ba ka yi irin wa'in abubuwan, to maybe akwai wani zane da ya zo kipta wanda kaddararka ta canza akan wannan da kake da ko kuma akan da zaka kasance. To wata abu ya zo ya kipta kaddararka ya canza ko kuma zanen hannun ma'anar shi ya canza. So idan haka Allah ya sa mu dace. So sai na biyu shine headline ko kuma a kira shi da brand line. To shi headline shine line tsakiya a hannu, shine wannan line tsakiya a hannu. To shi headline yana magana akan abubuwa daban-daban, kuma headline shi line ne wanda akalla haka suka shi daban-daban shi ma. But amma a wannan video zan muku magana iya kashi biyar ne, saboda ba na son video na ya dinga yawan tsayi sosai, dinga wuce minti 20-30 saboda wasu su gaji ma da kallo. So da haka shi wannan headline ko in ce brand line a turanci ana ce mishi brand line, a yarabba ministry ana ce mishi headline. Headline kai kenan, wanda zane mai magana akan kai. A last video na nai magana akan yanda ake yanda yake da kuma yanda suka breaking. So idan haka ana kuma gurguji masu ire-ire wannan. So shi wannan headline ɗin na farkon nan, shi idan ka ga mutum da irin wannan line, mutum ne mai matukar ɗaukan fushi ko sauran fushi. Kuma yanda kuka yanda wannan ya kasance ya taso tun daga kan, ya zo tun daga nan ya haɗi da lifeline, ya ɗan haɗi ma'ana ya zo tun daga nan ya yi haka, tukun ya tafi hannun shi complete. To mutum ne mai ya ka samu yana da sauran fushi, dan kankanin abu zai bata mai ha, zai bata mai rai, dan kankanin abu zai bata mishi rai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma they are not visionaries, ma'ana ba su da hangen nesa ko kuma ba su da planning din gaba. Misali aka samu wani ya ce nan da lokaci kaza insha Allah na sai mota, nan da lokaci kaza na yi gini, nan da lokaci kaza zan yi aure, zan yi kaza. Kun gane mutum wani zaka samu yana planning din rayuwar shi, vision kenan, yana so achieving vision nesa. So su kuma aka samu su da don't care about can gaba, ba su ko adne ko kudi suke samu ba su da tattali, za su kashe kudin su anyhow. Ba sa za a ce wani na samun kudi amma ba zai yi wa rayuwar shi abu mai kyau ba. To ire-ire wa'innan mutanen kenan. So masu irin wannan hannun dole ganshi da irin wannan zanen, to aka samu yana da irin wannan ɗabi'a. So su ɗabi'a su gaskiya su a haka suke, suna da saurin fushi, haka zalika ba su da hangen nesa, bugu da ƙari suna mafi aksari ma suna yaudara, mayaudara ne sosai, suna yawan yaudaran ko kai close aboki su ne su iya yaudaran ka, su yaudare ka su ba komai bane a gurin su. Bugu da ƙari kuma zaka samu cewa mafi aksari suna kamuwa da cuta sosai, cututtuka iri-iri ko disease haka ba, suna kamuwa da cututtuka iri-iri. So aka same su a irin wannan. To bace haka masu irin wannan layi gaskiya mafi aksari a rayuwa, mafi aksari a kashi 100 wajen kashi a nawa tunanin gogonce a kashi 100 wajen 50-60 zuwa 70 zaka samu sukan je su wada cultism. A nawa nazarin kenan sukan wada cultism. Saboda cultism zaka samu mutum yana kashe kuɗi bai da hangen gaba, kuma da ƙarshe su samu ciwo har ya zo ya mutu. Yanda kaga da yanda cult take masu irin wannan hannun sukan kasance a haka, kuma suka fada gaskiya cultism. So a nawa an ba tunanin kenan, ba kuma hana ka kai yin naka tunanin ba. Kuma kaga kana da irin wannan ba haka kake ba, to maybe dama ne baka samu ba ko kuma rayuwarka ba baka doso irin wannan ba, saboda mafi akasari mu musulunci ya tsara mana rayuwa. So idan ka taso a radanka da irin wasu alamummuka wanda in ka taso da kai girma da wannan halayen za su samu matsala, to da karatu da addu'a da wasu abubuwan da iyaye su dinga maka, Allah yana taimaka mutum ga cewa mutum bai fada wannan filin ba. So idan muka ga hannunka muka ga mutum da irin wannan alamummuka marasa kyau, muka ga rayuwar shi babu wani abu mara kyau, muka ce godiya Allah, saboda mai Allah ya mishi arziki na nasaba ko kuma na samun zuwa. Amma ba da baka ba da aka ga a ce a Christian kake ko a kabri kake ko a wani abu kake, to da gaskiya wani abu zai iya zama wani abu da ba yanda ake so ba.
su da kai da kaga mutun da wannan zani gaskiya mafi aksari abin da ke nufi kenan kuma mafi aksari wa nan shi kenan kuma ko ina gaji a karatun tafi hannu za ga ya ma kusan haka kuma fiye ma da hakan da na fada suna da fushi suna da ba sa hangin gaba ba sa ga gaba taimakon kansu yawanci suna kamuwa da cututtuka bugu da ƙari sun musamman ma zuciyarsu saboda zani ne ko kuma kwakwalwar su zani ne mai magana akan kai naga samu aka same shi yana wani appointment mental so sai zani na gaba ku samu idan ka lura da kyau hotline din dan guntu ne ma'ana bai yi yanda yawanci aka samu mutane da shi ba ma'ana tsaya iya tafin hannu ko kuma tsayin shi bai wuce dan yatsa kusa da karshe ba wanda muke kiran sa da song bai wuce wannan ba so wannan shine part 2 so idan ka ga mutane da iri wannan line in ka ga mutane da iri wannan line to mutane ne wanda a rayuwarsu suna samun big position ma'ana suna samun nasara babba a rayuwarsu a matakin tafiyar da rayuwa suna samun nasara sosai bugu da ƙari ko mutane masu irin hangin gaba ko in ce masu hangin nesa kun gane suna da hangin nesa aka sun wance na farkon kenan sun da hangin nesa suna samun nasara a rayuwa haka zalika kuma they have wisdom suna da mai thinking ability that means suna mai suna kokarin ganin cewa sun achieving abin da suke so na rayuwa haka zalika kuma ka samu mafi aksari suna samun kuɗi ne ta hanyar tafiye-tafiye ko ka je Kano ka saro kaya ka kai garin da kake ko kuma ka je wata ƙasa ka saro kaya ko ka tafi wata ƙasa da ba ka saka ba ka yi rayuwa ka samu kuɗi a gurin ko kuma dai kai sana'a ka dai wanda dai mafi aksari inda ka yi rayuwa ba nan zaka zauna wai ka bude shago kai kasuwanci ba ko kuma ba garin zaka zauna ka bude shago kai kasuwanci ba kana samun kuɗi suna samun kuɗi mafi aksari in sun tafi wani yankin da ba inda suke ba da so anan su lock din su yanda yake kenan kuma suna da nazari sosai suna da nazari suna kuma da hangin nesa so suna kuma samun kuɗi gaskiya mafi aksari ta hanyar tafiye-tafiye ta hanyar tafiye-tafiye so sai zani na uku kamar da hannu wannan bawon Allah yake duk da dai ba wai sananne bane ke wannan bawon da zai san cewa ga hannu wani shi yasa to shi wannan kamar da kuka lura kuka da hannu shi da kyau yana da similar da wancan na farkon da munai magana amma kuma shi wannan ma'ana wancan tin type 1 da nayi magana so amma shi kuma wannan in kun lura da kyau shi da headline din ko ince brain line din da kuma lifeline din su sun dan taho tare sai suka rabe to da suka taho tare sun dan rabe to wannan rabewan da suka yi wannan dan rabewan da suke wannan haɗi wanda suke daga can sama sai suka rabe da akwai wanda ba su da wancan headline din zani mai magana kan zuciya ba haka yana nufin cewa zuciyarsu kwanciya bacci ko kuma wani abu na damun zuciyarsu no Allah na halittar kowa wanda ya ga dama so kuma ba ci haka ayi mutum tafanin nan wasu sukan ga to idan mutum bai da hannun ba akwai mutane gudunmi sun yi kuɗi da sauransu su ya ake gane irin wannan nasu wannan Allah kenan idan kaga irin waka suka kara sai ka kara bi ka kara imani saboda gaskiya komai na rayuwa akan ilimin da kake sai ka samu wani kuma kwata-kwata ma bai shafi wannan abu ba kuma yana da wannan abu misali idan kai ilimin likitanci ne da kai zaka samu kowa san zuciya abu take sai kaga wani da zuciya dama to shi sai ka cewa bai da zuciya ko wani abu da ba a'a do sai ka kara in kai musulmi ka kara imani da Allah akan abin da ya nuna mana abun mamaki so wannan shi ne so wannan kala na uku nan kenan kamar da halin wannan bawan Allah yake shi ne to duk wanda ka same shi da irin wannan yana creating strong confidence a rayuwa ma'ana mutum ne mai mutukar zafin nama ko mutukar zafin nema a rayuwa duk wanda ka same shi da irin wannan halin huku da ƙari kuma mafi aksari daga cikin su zaka samu ba su da hanyar samun guda daya bis ta alaka da hanyar samun guda daya ba suna nema ta can suna nema ta can suna nema ta can ita ma wannan M ce ita ma wannan ana kiranta M dama duk mai M zaka samu baya nutsuwa wajen nema ta hanya guda daya kamar yanzu ga nuna ai nima M ne amma kallo da ai da wannan hannun nawa da shi wannan da na saka ba iri daya bane to M duk mai M zaka same shi yana da irin wannan abu kuma in ka gaskiya bai kudi a rayuwarsa ba to sai dai in wani ikon Allah gaskiya amma kana da M gaskiya kai mutum ne mai arziki so da haka idan kaga mutum da irin wannan zanen mutum ne wanda yana da mutukar kuzari ko karfin zafin nama wajen nema haka zalika mutum ne wanda bai zai dogara da hanyar samun guda daya ba yana nema a can yana nema a can yana nema a can kuma bugu da ƙari suna samun nasara a rayuwarsu bisa wasu abubuwan da suka kifin a mayinsu suka kifin a mayinsu so su haka suke so sai na gaba kuma na hudu na ma'ana ci shi akan wannan zan yi magana akan mafi aksari ba zai wuce guda biyar ba gaskiya guda biyar kawai zan yi magana to sai na hudu da kullu da shi ma da wannan da kyau za ku samu da lifeline din shi da headline din sun kusa haɗewa amma ba su haɗe ba amma ya shi ya to tun daga farkon nan har ƙarshen hannu kun ga shi ya raba hannun shi sosai to idan ka samu mai iri wannan magana nake yi akan cewa gaskiya mafi aksari yana samun kuɗi ne ta business
mutune wanda idan ka rayar wannan gaskiya ka fada kasuwanci kuma kowanne irin kasuwanci amma wanda yake da alaka da shigo da kaya da kasar waje ko kuma fita da kaya kasar waje su ma mutane ne masu samun kuɗi sosai ko masu shahara ko wanda su tashi sosai su yi arziki amma ta fannin kasuwanci kuma ta fannin kasashen waje saro shigo da kaya daga can ko da misali kana Najeriya ne zaka iya zuwa Niger ka shigo da kaya duk abin da kaje ka shigo da shi inda daga wajen kasar da kake ne zaka samu arziki idan kuma kaga baka samu ba bari ma baka shawara guda ɗaya ma'anar shi ne idan kaga cewa baka da karfin da zaka yi wannan kasuwanci shigo da kaya kasar waje dan wani zai yi wannan tunanin so abin da ya dace da kai a nan shi ne idan misali kana Kano ne to kaje gari kamar irin su Jos ka saro wani abu da yana da alhaji su ka zo ka sayar a Kano irin su dankali su kokumba discabe ko ma wani irin abu dai kaje saro idan kuma a ka dinga iban kaya daga nan Kano kana kaiwa wani gari ko ka shiga Sariya ka shigo kaya ka kawo Kano ko Kano ka dai dinga yin irin wannan kasuwanci tafiya so daga nan kuɗi ya fara zuwa sai ka dinga yin na kasashen waje wannan shawara ce amma in dai kana da irin wannan zane to zane ne ke magana cewa kai zaka samu kuɗi amma fannin kasuwanci na kasashen waje ko kuma su yi go da kaya ko fitar da kaya zuwa kasashen waje so sai kuma wannan na biyar din gaskiya wannan su ban ma taɓa gani mai irin wannan zanen ba amma kuma akwai su ni dai har yanzu a karatun ta fanu na duba mutane sama da 200 gaskiya ban ga mai irin wannan zanen ba dan gaskiya mafi aksari a wata ma yana duba mutane sama da 200 zuwa 3 da kun hannun su so da haka har yau ban ga mai irin wannan zanen ba wanda da brand line din shi da headline din shi suna kusa da juna sosai to gaskiya an ga mai irin wannan mutum ne insensible person ka gane mutum ne wanda bai da hari bai da tunani mai kyau da dai kenan kuma suna da zafi su ma suna da mutukar zafi ba sa mafi aksari su ne masu yin abin da na sani su da yabu da na sani abin da ba sa so koyi za su zo su aiwatar da ayin da suka ga dama da karshe zama musu abin da na sani so in dai kaga mutum da irin wannan gaskiya mutum ne wanda sai a hankula su wannan shi so sai zane na gaba kuma shi ne hotline to dama shi hotline yana magana akan nature da soyayya na mutum shi yasa na aka fa ake fara gani a fannin soyayya ko kuma fannin ɗabi'ar dan adam ana ake fara gani so idan kaga mutum da hotline kowa ma yana da shi akwai dai wanda ba su da shi wannan shi ne hotline so in kun lura da kyau a wannan hotline yanda ya kasance tun daga kan can Mercury karshen Mercury ya taso har zuwa Jupiter so wannan shi ne karo na farko ko ince iri na farko to masu irin wannan hotline din gaskiya mutane ne masu alƙawari mutane na farko masu alƙawari na ɗaya kenan na biyu mutane ne masu independent ideology suna da ma'ana suna da tunani na ganin cewa sun samu abin da suke so ko kuma sun samu yanci ko kuma sun samu dai free rayuwa irin free life din nan ka gani ko free life su mutane masu free life ko mutane ne masu son yanci in ka samu tunda wannan bugu da ƙari mutane ne masu son mata kuma mace ce tana son maza so in ka ga mutum da irin wannan zanen mutum ne da ke magana cewa yana son mata kuma yana mata suna yawan attracting din shi kuma suna kokarin ganin cewa sun cika alƙawarinsu baci haka kuma mutane ne da kuma suna samun ɗaukaka a rayuwa kuma suna samun nasara a rayuwa so wannan shi ne tun daga ganin wanda na kasance din nan zaka samu wanda yake aka nima kar kai naka na ke irin dai na wannan sagade zance irin na wannan saga Jupiter din ya to haka ya kalli Jupiter so irin na wannan sagade zaka samu mutane rawa su haka so rawani in ji amma kuma yana da son mata so sai na biyu kuma zaka samu ya fito tun daga nan karshe har zuwa farko ma'ana tun daga kan Mercury ko har zuwa kan Jupiter to idan ka samu mutane masu irin wannan hannun suna samun success ne a rayuwarsu bisa su ma nazari da kaifin basira da Allah ya ba su na rayuwa zaka samu suna da irin wannan suna samun nasara a rayuwarsu musamman a wani abu da suke na efforts kun gane wani abu da suke na ban sha'awa ko na ban mamaki da shi suke samun nasara zaka samu suna ta buga neman can amma dan kankanin abu za su yi a rayuwa sai ku ga sun yi suna ko sun samu daukaka gaskiya masu irin wannan ba za a ce tafi six specific place a nan na sadaka take ba ko kuma a nan ake harsashen ma samun kuɗi ba masu irin wannan mafi aksari kawai ka ta buga ka ta nema ka ta lalle ka lungu da saku
insha Allah zaka samu nasara a rayuwa, amma kuma ba wanda zai ce ga abin da zaka yi ka samu nasara ko kuma ka je ka yi nasara ta wai harkar arts ko kuma ta harkar. Amma is the fair idan zanen misali arts ya fito ma ko na agriculture sai a ce to kaga wannan harin naka je ka agriculture ka samu nasara, ko kuma a je ka yi fannin mechanic, ko kuma a je ka yi arts, ko kuma je fannin likitanci. So za ga ma ɗaya daga ciki a ce go and try it. So sai na uku in kun lura headline din su dan kankani ne, ya taso sai sai a kusa da pole nan kenan ba, ya taso daga nan sai sai a tsakiya ka bai karasa kanshi ba. So idan ka samu irin wayannan mutane ne wanda gaskiya suna fama da wahalhalu na rayuwa, kuma mutane ne wanda suna da saurin hassala, suna da ajiya ba zuciya, kuma mutane na ɗabi'a, zaka samu cewa gaskiya da kanshi ma suna fama da ciwon zuciya, sukan samu ciwon zuciya mafi aksari. Ya ga mutum da irin wannan karawa zanen hannu, in kai likita ne ko likitan zuciya, ka duje ka duba duk masu kiwon ciwon zuciya kashi 100, maybe zaka samu wajen 40 zuwa 50 da irin wannan zanen haka, zaka iya samun su da wannan zanen. So gaskiya mutane ne wanda har yanzu dai baga wani dai mai irin shi ba, amma kuma ba za a rasa ba. Akwai don wasu zanuka zan ce sai masu irin shi ne zan yi magana, in na ce sai masu irin shi zan yi bayani. So wasu kuma wanda ba su da irin wannan kaga za da dai bai bayani akan su, to wanda kuyin karatu ya zo a yi a wuce wurin. So sai na gaba wannan part 4 din ko ince type 4, in kun lura da kyau ya wuce daga kan Mercury sai ya zo Saturn, ya wuce daga kan Mercury sai tafi zuwa har Saturn. Saturn shine wannan dan yatsa kenan wannan. So wannan shine Saturn, in kun lura ya zo daga kan Mercury sai tafi Saturn. So su gaskiya irin wannan mutane ne da gaskiya bisa abin da ke cikin zuciyarsu ba abin yadda bane, zaka suna ma dadin baki, suna kaunan ka, suna san ka, ko suna ina san ki ina kaunan ki, amma bin bai kai zuciyarsu ba. Gaskiya mafi aksari mutane ne mayaudara, wayannan masu irin wannan zanen mutane ne mayaudara, bacin mayaudara mutane ne wayanda gaskiya ba sa cika alƙawarinsu, bugu da ƙari kuma mutane ne da bai kamata ma a yarda da su 100% ba. Ko wani ne ke zuwa gurin ki, ko wata ne kake zuwa gurin ta, kakanta da irin wannan zaka samu gaskiya bisa ɗabi'unta tana ma ƙarya, tana ma ƙarya abubuwa. Zaka samu kuma irin duk abin da take faɗa maganganunta ko kalamansa a baki yake tsaya baya kaiwa cikin zuciya. So su ɗaya daga cikin halayensu kenan ko yanda suke a rayuwa kenan. So sai na ƙarshe kun gaishe yanda ya kasance, ya taso tun daga kan Mercury sai bai ƙarasa can Jupiter ba. So idan ka samu mutum da irin wannan, wannan yan mutum ne mai fikira ko kuma mai tsara samun nasarar rayuwarsa. So in ka samu mutum da wannan yana tsara nasarar rayuwar shi, ko kuma yana kokarin ya ga cewa ya samu nasara a rayuwar shi akan abin da yake sai sa akai. So mutum ne mai nazari, mai amfani da zuciya wajen nema. So heartline kenan. So sai da karshe shine lucky line. Shi lucky line akan kira shi da fate line. So is different. Kuma ana kira shi da success life. Success line ba life ba, sorry. Success line. So don haka shi zan samu ku shi in blue color. So ga na farko duk wani kwanci da wannan ya taso tun da kan Karatun din nan, ko in ce tun daga kasa da Karatun nan haka ba, ya to straight har zuwa Saturn. Shi gaskiya bai cika tick ba kamar da na wannan yake, kun ga is not that tick. Wasu nasu za su stick like this ones, za ku samu nasu stick. To shi kuma ba sai mafi aksari sallai ba tick ba ne, kun ga wannan na wasallai ɗin kenan, amma me is not tick. To mafi aksari gaskiya na tasowa daga kan nan, daga nan ko ya yi son nan da yake farawa, ko ya haka ko ya haka is defend da di lungu da sakon da shi wannan layin ya dufa. Amma inda ya taso daga nan wajen ne da wannan dan yatsan, shi ne sunan shi sunlight. So idan ka ga mutum da irin wannan na farkon nan, so mutum ne wanda yana samun babban matsayi a rayuwa, ma ta fannin siyasa, ma ta fannin karatun boko, ma ta fannin gata, ko ma ta wani fanni dai zai samu babban matsayi a rayuwa. Idan dai kana da irin wannan, to ka kwantar da hankalinka, ko da baka samu wannan matsayi ba, kwantar da hankalinka ka samu matsayi a rayuwa. Dama bidiyo na bayan na yi magana kan yanda yake, zaka samu ko wani nashi ya dan rarrabe, ko wani nashi ya taso ya tsaya nan sai ya ƙara tasowa daga nan ya tsaya nan. Akwai wanda naga nashi a nan zahiri bara faɗi sunan shi ba, wanda kuma a yanzu haka, to in ka ga naka da ya taso ya yi haka sai kuma ya rage sai ya yi haka, to yana magana cewa ko aikin da kake kai presently akwai wani great work da ke zuwa maka. Ma'ana abin da kake yanzu zaka samu nasara akan shi, amma kuma akwai wani abu da aka samu nasara fiye da wanda kake yanzu da zai zo maka. Misali idan kana karantarwa ne,
kana samu albashi bai wuce 200 ba 250 ba to maybe akwai ki da zai zuwa ka dinga samu 200 har zuwa miliyan daya to daya daga cikin misali ke so sai na biyu kun ga ya taso da Karatun din sai ya tafi kusa da Venus ko kun ce kusa da hotline so in kun lura ai bai tabbe shige ko bai hade da hotline din ba shi kuma da Karatun ya taso to idan ka ga mai irin wannan to gaskiya mutum ne wanda bisa nature yana kokarin ganin cewa ya samu abu kuma mutane ne masu yanke shawara ko masu yanke shawara yanzu abu zai faru yanzu takul wannan issue din mutane ne masu irin wannan abu kuma mutane ne gaskiya mafi aksari zuwa shekaru 28 sun suka fi mai samun nasara a rayuwa suna samun nasara ko su dauka ko arziki a rayuwa mafi aksari daga shekaru 28 dan inda yake wannan Venus din nan da inda yake hadin nan wannan a shekaru nan ne wajen shekara 28 to gaskiya mafi aksari shekaru 28 30 zuwa sama gaskiya ka samu mutum zai samu arziki sosai zai samu daukaka a rayuwa idan ka ga mutum da irin wannan zanen so sai na gaba kuma na gaba shine ya taso daga kan Saturn sai ya sauka akan Venus in ka lura da kyau haka ya tafi cika zuwa Venus wannan zanen ke nan ganin shi da blue line so duk wanda kaga ya taso daga kan nan Saturn ya tafi zuwa Venus to shi wannan gaskiya na magana akan cewa mutum zai samu nasara amma zai sha fama da rayuwa difficulties zai zuwa zuwa masa ita sa fama da matsalolin na rayuwa zai ta fama da matsalolin na rayuwa kafin abubuwa su zo warware zai samu matsala akan rayuwar shi da matarsa ko rayuwar auren shi kenan zai samu matsala sosai haka zalika zai samu damuwoyi a rayuwa har zuwa tsufan shi ma zai iya kasance da damuwoyi ga kudin ga arzikin amma kuma yana fama da matsalolin ka haka ko damuwoyi so idan kaga hakan ya faru da kai akwai maganin shi ta wata hanya akan ba a yi maganganuwa ire-ire wani abubuwa duk abin da kuka ji na faɗa akan tafin hannu in ba matsala su akwai maganin ta akwai dama duk abin da muka ga na damuwa an ba da mutum shawara ga shi gashi su da haka wani masu irin taimako na fannin da abin da mun bai wuce karfin mu ba mukan yi kokari mu muka cewa mun achieve ko in ce muka cewa mutum ya achieve mutum ya samu ya fita daga wannan matsalar shi to gaskiya shi mai irin wannan so sai slide ne amma kuma me ya tashi daga Saturn ya tafi zuwa Venus to wannan tasowar daga Saturn din yayi zuwa Venus mutum ne wanda gaskiya zai leading difficulties sosai ko da shugaba ne yana tafiyar da shugabanci kuma yana fama da kalubale misali ga nasarar ga kuma matsala to shaka gaskiya rayuwar shi take kasancewa so sai na hudu kun ga kamar yayi kamar a ce light daya ne daga Mars no yana magana kan light daya imma ya tashi daga Saturn ya tafi Mars babba ko ya tashi daga Saturn ya tafi Mars karama haka shi line yake ma'ana ya tashi daga nan ya zo nan ko kuma daga nan son kai ba ya zo nan Saturn ba ya ta to misali kenan idan ma naka ya tashi daga shi wannan son din ya zo zuwa Mars karama ne ko kuma ya tashi daga son din ya tafi zuwa Mars babba so shi wannan zane shi yana magana akan gaskiya ka samu nasara ko zaka daukaka ko ka samu arziki mafi karancin shekaru ma'ana irin shekarun ka sha 20 kasa da 25 gaskiya su ne mafi karancin shekaru ko kasa da 30 za a ci amma mafi aksari a ci ne kasa da 20 zaka samu cewa mutum ya samu daukaka ya samu arziki ya samu nasara a rayuwarsa so idan kaga mutum da irin wannan kasancewa wannan ko da danka ne ko yarki ko danki so kasancewa zai samu nasara sosai a rayuwa zai daukaka ba tare ma da fannin karatun ba amma kuma gaskiya su a bisa rayuwar su zaka samu cewa su ba cika wani taimakon su ba ba a mata su ba a damuwa da damuwan su mafi akasari su haka zaka samu rayuwar su take har su zo su daukaka za su zo idan suna karatu ko in sun dage su yi karatu a karatun su ba mai taimakon su abinci ko sutura ba mai taimakon su amma kuma me zaka ga sun a cikin a rayuwar sa sun kai babban matsayi idan kuma ba sa karatu ba matsayin ma bare ta zuwa musta fannin karatu ba zai zo ta wani ba za ci a kaga yayi bai karatu ba amma shi yake shi da kamfani kaza da yake to gaskiya mafi aksari su haka rayuwar su yake so sai na gaba shine wanda ya tashi daga Saturn sai zo kan lifeline kun ga ya hade shi wannan da lifeline so shi wa'ina zaka samu gaskiya dama na faɗa Saturn ana ganin artist ko so na wanda ya zo daga kan irin wannan masu irin wannan line gaskiya ka same su marubuta ne mafi aksari da writers irin screenplay ko ce script writing kun gane irin marubuta a film
marubuta ne tafai za ku samu marubuta ne su gaskiya na farko kenan bugu da ƙari aka samu da successful artists sukan yi nasara a rayuwarsu bisa fannin art amma katun mutum yake yi ma a shi yake acting a film amma director ne in dai fanni ne na art amma ko zane mutum yake ko irin shi mai zane ne duk wani fanni na art yakan za su samu nasara kai irin wannan haka zalika kuma suna samun nasara ne akan gaskiya mafi aksari art ya fi dukkan gaskiya fa nuna art art position na mutum ko in ce art ya fi nuna gaskiya fannin zane na zane zanennuka haka kuma lokacin da suka tsufa a rayuwarsu ko shekaru suka ja irin sama da 50 suna zaka ga sun ci gaba da kasancewa cikin farin ciki ko cikin nishadi ko cikin kwanciyar hankali kuma sai ga ga mutum da irin wannan zanen bai samu nasara a art ba kuma in ya tsufa aka samu rayuwar shi yana jin dadi yana jin dadin rayuwarsa kuma zai iya tsufa ma yana fit din kuma ya tsufa yana fit din kuma ana sauraron sa kuma ana kallon shi so akwai wani actor a America bare iya tuna sunan shi ba yana ɗaya daga cikin masu irin wannan ɗaya daga cikin misali wa ina zanen kenan so sai na gaba kuma shine wanda ya tashi daga satun ya tsaya a rahu ma'ana tsakiyar tafin hannu to gaskiya masu irin wannan zanen gaskiya suna masu irin wannan zanen su suna samun nasara a rayuwa mafi aksari daga shekaru irin 36 zuwa 42 suka fi samun gaskiya nasarorikan su in dai mutum bai samu nasara irin 36 nan ba to zuwa irin lokacin shekaru 42 zai samu to idan irin 36 mutum ya samu nasara ko ya samu dogaggo ko arzikin to shi zai mora sosai yaran shi sanasa kun gane ma'ana zai mora sosai yaran shi ba za su kai shi moran arzikin ba idan kuma irin sai da shekara 42 ne to gaskiya to duk arzikin da ya samu shi zai lasa ne yaran sa kuma su mora su goshi kuma gaskiya mafi aksari haka abin yake so duk wanda ganshi da irin wannan kuma a nature is dramatically kun gane mutum ne mai wasa da dariya very friendly mutum ne zaka same shi a irin wannan kuma duk wani fanni na ko duk wani challenge ya zo mishi na rayuwa fannin lungu da sabo ya zo mishi na rayuwa to zaka samu cewa yana mai yana cin nasara akan wannan abu da wasa da dariya zai takulu ma issue din wasu abubuwa so sai kuma na bakwai shine yanda ya tashi daga satun sai ya tsaya chak tare da hotline to gaskiya masu irin wannan zanen mafi aksari ka samu suna samun daukaka akan aikin gwamnati bugu da ƙari da millions ko aikin gwamnati kai mutum zai samu arziki akan wannan ko kasuwanci naka samu kuɗi amma gaskiya mafi wannan mafi aksari kai aikin gwamnati da wannan in ka ganka da wannan zanen kai aikin gwamnati na ɗaya kenan na biyu kuma kana aikin gwamnati ka hada da kasuwanci bugu da ƙari a ɗabi'a kuma da suke da shi suna yawan kashewa addini kuɗi suna taimakon addini sosai zaka same suna da masu taimakon addini kuma kristiyani yana taimako addini amma musulmi ne amma addini hindu ne amma addini ko ba wani addini yake zaka samu yana aikin gwamnati yana samu kuɗi yana taimako addini shi amma kasuwanci ne yana taimakon addini so sai na takwas shine wanda ya tashi daga kan Saturn ya sauka kan Neptune duniya Neptune to idan mutum ka gashi da irin wannan zanen to gaskiya su mutane ne wanda suna samun high education suna samun nasara sosai a rayuwa amma kuma gaskiya fa duniya ta fannin karatu idan kana da wannan zanen baka yi karatu ba kanka dinga tunanin wannan nasaran wanda ka koma makaranta ko shekara biyar kai a makaranta ta wannan fannin karatun da kai zaka samu nasara sosai a rayuwa gaskiya su irin mutane da a rayuwarsu suna samun nasara fannin ilimi fannin gaskiya ilimi ne ɗaya kenan na biyu kuma fannin George ko alƙalai kenan ko fannin alƙalanci suna samun nasara sosai a rayuwarsu in suna fanni na alƙalanci na uku kuma tafiye-tafiye kan gani traveling to foreign countries kan gani baka samu gaskiya fi aksari zanen ma yana magana akan tafiya kasashen waje so zaka same su ma suna tafiye-tafiye ko za su kasance ƙasar da suke ba ma ƙasar za su yi rayuwa ba so sai zane na bakwai na tara kai na tara shi kuma ya taso daga Saturn sai ya tafi zuwa Moon to duk da ka samu wannan ya tashi daga Saturn ya tafi zuwa Moon shi yana magana akan na ɗaya yana kashe kuɗi wa addini na biyu kuma yana da hanyoyin samu ba guda ɗaya ba kuma na uku kuma shi ma samun shi ya fi ta'allaka akan ƙasashen waje ko yana da wasu abubuwan da yake a nan ƙasar da yake akwai wasu abubuwan da ke yi a cikin ƙasashen waje da su dinga kawo mai kuɗi idan ka kana da wannan zanen in kana samu a ƙasarka so still ka try neman wani abubuwan daga wata ƙasa kana shigowa da su ko kuma kana fitarwa daga nan zuwa wata ƙasa
zaka samu zaka yi mamakin kudin da zaka yi a rayuwa in dai kana da irin wannan zanen zaka yi mamaki so sai na goma eh na goma ko so sai na goma shine wanda ya tashi kan Saturn ya sauka kan Mahashab so kun ga shi misali yanzu wayannan dunoyin dama fi aksari daga Mercury Apollo son kenan Saturn Jupiter sai Venus sai Moon so sauran wayannan sai Mars so sauran wayannan dunoyoyin kananan nan da kun samu fi aksari ba a cika ma magana kan su ba amma ni na fita muku da haka ne dan ku gane kar gaba nan so nayi magana kan zane mutum ya shiga wani rudani ko ya shiga ruhu so shi wannan zane yana magana akan idan kaga mutum da irin wannan gaskiya yana samun aiki ne ko kuma in ma zaka nemi aiki je ka nemi aiki air force fannin force ko kuma fannin da yake da alaka da air irin su pilot ko dukin jirgin sama irin su air force sojan sama ko wani aiki da ke alaka da hawa jirgi sama da kasa kun gani kal mafi aksari ma mun fi cewa force air force ko je ka aikin soja ko air force ka sha ka sha mamaki in dai ya taso daga kan Saturn ne sai sauka kan Mars so tafi wannan aiki ka sha ka sha mamaki so sai wanda ya taso kuma daga kan Saturn still sai ya tsaya chak akan headline mutum da irin wannan hannun ka ga shi irin da yana nuna muku wannan sakin da to mutum ne wanda zai samu daukaka a rayuwa sosai mutum ne wanda za a iya kira shi ma celebrity kun gane mutum ne ga suna ga daukaka amma kuma shi ba za a ce ga wani field da zai je a rayuwa ya samu wannan suna daukakan ba amma gaskiya zai samu daukaka ko me yake zaka samu mutane sun so shi ko sun bi shi so wannan shine lucky line kenan wanda ake ce mishi fate line kuma ake ce mishi Saturn line kun gani so sai kuma Sun line shine the last one zan yi magana akan nan to dama shi Sun line shi magana yana magana akan irin samun lafiya yana magana akan shi ma samun nasarori na rayuwa da kuma sauransu.